shekarar 2024 da muke shirin bankwana da ita, wasu daga cikin ƙasashen nahiyar Afirka sun gudanar da zaɓen shugabannin ƙasashensu. A gabashin Afirka, Rwanda, shugaba Paul Kagame na jam'iyyar SAF shi ne ya sake lashe zaɓen na ranar 18 ga watan Yunin shekarar nan, inda zai kammala wa'adin mulkinsa a shekara ta 2029. A ƙasar Mozambique da ke gabashin Afirka, bayan ƙarewar wa'adin mulkin Filipe Nyusi na biyu, sun gudanar da zaɓen nasu ne a ranar 19 ga watan Oktoban shekarar nan, inda Daniel Chapo na jam'iyyar Fremelo ya lashe zaɓen da ya bar baya da ƙura. A Egypt kuma da ke arewacin Afirka, shugaba Abdel Fattah al-Sisi shi ne ya sake lashe zaɓen, a wannan karon a zaɓen na ranar 13 ga watan Agusta. Mu dangana da Tunisia, inda ta shirya nata zaɓen a ranar 10 ga watan 6, inda shugaban ƙasar Kais Saied ya yi nasara bayan da ya soke kundin tsarin mulkin ƙasar ya kuma rushe zauren majalisar dokokin ƙasar. A Namibia ta shirya nata zaɓen ne a ranar 27 ga watan Nuwamba, inda Nandi Netumbo ta jam'iyyar SWAPO ta lashe zaɓen da gagarumin rinjaye. Haka abin yake a Afirka ta Kudu, an gudanar da zaɓe a ranar 29 ga watan Mayun shekarar nan, inda jam'iyya mai mulkin ƙasar ta ANC ta yi rashin nasara a karon farko bayan da ta kwace shekaru 30 tana shugabantar ƙasar ta Afirka ta Kudu. Haka abubuwan suke a ƙasashen Murtaniya, Comoros da Chadi, su ma sun gudanar da nasu zaɓukan na shugabannin ƙasashen.